Jam'iyyar APC ta fara ɗaukar matakan rage zaman ɗarɗar da ya biyo bayan zaɓukan Fidda Gwani a akalla jihohi 7 na Najeriya, yayin da wa'adin mika sunayen 'yan takara ga hukumar zaɓe ke ƙara matsowa. Rahotanni sun nuna cewa jihohin da rikicin ya fi bayyana sun hada da Kwara da Nasarawa, da jihar Rivers da Adamawa da Benue da Bauchi da kuma jihar Taraba, inda wasu 'yan takara da magoya bayan su suka rika nuna rashin gamsuwa da sakamakon zaɓe na Fidda Gwani da aka nuna ko kuma tsarin yarjejeniyar da aka bi wajen zakulo 'yan takaran. A wasu jihohin kuma musamman Yobe da Kano da Oyo da Sokoto an sami saɓani a tsakanin masu goyon bayan tsarin yarjejeniyar da kuma waɗanda ke buƙatar a gudanar da zaɓe na Fidda Gwani kai tsaye domin tabbatar da gaskiya da kuma adalci da kuma ba da damar fafatawa ga kowa. Shugabannin APC na ƙasa da na jihohi na ci gaba da ganawa da masu ruwa da tsaki domin sasanta ɓangaren da ke da ƙorafi, tare kuma da jaddada cewa manufar jam'iyyar ita ce tabbatar da haɗin kai da kuma ƙarfafa matsayinta a zaɓukan shekarar 2027 masu zuwa. Masu yari kan harkokin siyasa na ganin cewa yadda APC za ta iya warware waɗannan saɓani da kuma rikici cikin lumana zai taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da ƙarfinta da kuma kaucewa ficewar wasu jigajiganta. Yayin da ake ci gaba da kokarin sasanta rikice-rikice na cikin gida, idanu na ci gaba da kallon APC domin ganin ko matakan sulhu take shirin dauka za su yi nasarar dawo da haɗin kai a tsakanin mambobinta gabanin zaɓukan 2027. Sahura Usman, FVM Hausa International.